mana shi yasa nake jin daɗin tafiya da wallahi saboda ita rayuwa haka take abun nan zan ka ga amfanin alwala duk abin da wani ana na gaira sallah yake to kai alwala ka bata kare ba to ai kuma kaga ba da juma ma abun nan ba gani ba ai wajen an yi ruwa Allah ka yi mana baiwa na Garba dan Suleiman mijin Amina babu Amin dan Garba Ubangiji ka yi mana sauki ya dade ne mana sauki Allah da da mana baiwa Koran gudu a baiwa nomo in ya rage a baiwa barewa koran fada a baiwa yau dinnan chatin yana da kaga kai reply ka mayar a mayar maka kai download din hoto nan da nan wuhu kai Allah mun gode ma ku yi hakuri ashe sallah kuke da Allah na bata muku ya Allah bari dan yi baya ku ci gaba ai ba sallalacin zamanin ta haka ibada yake haka kamar na Allah kai ba ma wannan ba tsayuwa fa kawai ta addini har da wani tsayuwar sa muna mun san da yake ashe wai aikin banza aikin wanda Allah ubangiji ka shadda mu zamani sata kalmun ka Allah shirye mana zamani Allah kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un